haka kawai ban kasa komai ba amma a ranar daya na samu jaka 100 ki sani dan kasuwa ne ni ai na fi karfin nasibin kasuwa kuma ina son ki da aure aure bayan da za a yi din aure na miji mai duka ko a dan yake to wannan fa kudi ne mai yawa mutumin nan ya ba ni nan ne ne wannan ba tabbas lawa dai da halayyar ku kudayyu masu jefar da amana yanzu mu kika zo har gidan nan kike zagi ke ki shiga hankalin ki sakariya mai warin bai hadiba lokacin da nazo cikin bukan nan akwai kadangaru da birayi amma zamana duk sai da suka mutu kirba mun asiri duk wanda ya tarayya da ni mutuwa yake yi kirba mun asiri ki barni mutuwa zaka yi babu tabbas me yasa ba zaka fahimta ba babu tabbas malam me yasa kana da taurin kai babu tabbas da zan ga maka magana ka ce ba tabbas ba tabbas